masu zafi da inganci da nagarta, yayin da ya fafata muku zafafan waƙoƙi a shekara ta 2022. To a wannan shekara ma ta 2023 ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya nishaɗantar da ku kuma ku fahimta kuma ku na'amtu da zazzafar waƙarsa masu zafin gaske da yake saka muku. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ka cikin wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske, idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙin mu masu zafi da inganci da nagarta gaske, domin ya faɗakar da dukkan masoyansa. Shahararre kuma haziki fasihin gaske wato Ado Isa Gwanja shine yake fafata wannan zafafan waƙoƙin domin ku yi sama, ku yi ƙasa, ku rausaya, ku girgiza dukkan ilahirin wata halitta da Ubangiji ya muku. Manya-manyan jaruman hazikan fasihan gaske wato Ado Isa Gwanja ya jima ina gwangwaje su, ina karkada su, ina sa su rausaya sai dukkan abin da suke so, yayin da wannan shahararren jarumi dai wato Ado Isa Gwanja ya tsaya tsayin daka ya fafata zafafan waƙoƙi domin nishaɗantuwa da wannan shahararriyar zazzafar waƙa ta wannan shahararren jarumi. Ka biyo mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu, kar kuma ka sha'afa, ka shagala, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske, idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta gaske, yayin da wannan shahararren hazikin jarumi wato Ado Isa Gwanja ya fafata wata zazzafar waƙa mai zafin gaske, waƙar da ta jawo aka dinga rausayar da ta jawo hankalin dukkan wani mukami na duniya da yake faɗin Najeriya. Ƙwararren jarumi ne, haƙon wani duniya ma ta yarda da jarumtakarsa da nagartakarsa wato Ado Isa Gwanja, domin ya jima yana fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Ado Isa Gwanja jarumi ne dai wanda ya kira shi da jarumi kuma jajirtaccen gaske, wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, yayin da wannan hazikin jarumi dai wato kuma jarumi jajirtaccen gaske, namijin mazaje gagarbado wato Ado Isa Gwanja. Ado Isa Gwanja jarumi ne wanda ya kai mu kira shi da jarumi kuma jajirtacce, domin ya jima yana kawo muku mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi masu zafin gaske domin ku nishaɗantu da wannan shahararren zafin waƙa nasa. Ku biyo mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske, idan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin wannan jarumi dai kuma